Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shi ake kira wato ainihin bagobiri mai yadi, wanda ya tattaki da kyakkyawan tunanin da inda zai ga kaho da ya hura kowa ma ya mutu ya huta. To amma yanzu fa ya dawo ya ce ya fasa hura kaho, amma ba mu san dalili ba. Bagobiri mai yadi, me yasa ka fasa hura kaho? Dalili ina sa ran zan ja kaya ne. Kace me kace? Kayan Corolla din nan nake son zan ja, in Allah ya yarda ba zan hura ba, na fasa. Ka fasa saboda me? Saboda gaskiya dama ga dalili. Ga abin da ya me dalilin ka na fasa hura? Na fasa hura ni abin da ya dalili na yanzu ina ma Allah kyakkyawan zaton zan samu wasu kaya ne. Kaya me kaya? Kaman ga kayan nan kana dagawa, ga shadda nan kana daga. Wannan kayan na shadda, kaya na aljihu. Kuɗi kenan. Idan ni ji alak, ai wallahi lafiya launi, ni ba na fasa hura kaho. Ka ce yanzu da zaka je gwamnatin Buhari yadda take rabon kuɗi kawai ka ji dimus, sai ka fasa hura kaho kawai. Zan fasa. Ko kaga kahon ba za ka hura? Ko na gan shi ba zan hura ba. Haba, dama ai ga dalili. Dama baka da kuɗi ne yasa kake cewa za ka hura kaho. Kwarai kuwa. To yanzu kuma kana ganin da alamun akwai harkar noman nan da ka cike takarda, akwai kuɗaɗe. Yawwa, ina sa ran, ina kyakkyawan zato Allah ya sa a taimaka. To idan kuɗi sun zo dai ba magana hura ƙaho. In kuɗi sun zo ba magana hura ƙaho. To amma a tunani na ni, tunda da akwai talakawa da yawa, ba sai ka hura ba kowa ya tafi, kai ma haka tafiya ka. Ni gaba ɗaya da ni so har da manyan a tafi, ni na ma fi jan haushin manyan a tafi ba talaka ba. Manya duk a haɗa mutu da. A tafi gaba ɗaya. Kawai a ji a yi hisabin. Kowa can tashi ta hishe shi. In aka je wurin. Idan ana da zo kana nihin baba ya ta mulki kenan. Kwarai kuwa. Yanzu da zaka ji alat, baba kai ya sauka? Baba kai ya sauka, inda na ji alat kawai baba kai ya sauka, ya wuce. Ya wuce? Ya ta yi abada ne? Wallahi ya ta yi ha abada. Kai dai inda ka sha kowa ma ya mutu kowa. Wannan ne kawai ya dame mu, tun da an samu yanzu inda muka ji alat lafiya lauran kai da ji. Shikenan. Shikenan. To bagobiri ya ce da zai ji alad ya fasa hura kaho, to amma idan baka ji alad din ba ba. In ho ban ji alad ba, ina nan kan bakana, ba magana ba gudu ba jada, ina gani shi hura zan yi. Da kaga kaho zaka hura shi kowa ma ya mutu. To Allah ya kiyaye. Bagobiri mun gode, sai karo na biyu za ku ƙara jin mu da bagobiri mai yadi wanda zai hura kaho, da zai ga kaho ya ce da ya hura shi, amma yanzu ya fasa hura saboda zai samu wasu makudan kuɗi na bangaren noma. Zai gyara gonar shi, dama babu ce ta sa zai hura kaho, to yanzu kuma ya fasa saboda yana da sa ran gwamnati za ta yi mai tallafi. To muna godiya bagobiri mai yadi.